tattaunawar tamu za ta ba da muhimmanci ne game da wani babban al'amari, wato gagarumin lacca da ƙungiyar inuwar musulmin Najeriya wadda aka fi sani da Islamic Forum of Nigeria ta kan shirya a watan azumin Ramadana. To za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranta shirya wannan taro na wannan lacca, domin jin abubuwan da aka shirya a bana. A wannan zauren muna tare da Malam Muhammad Awwal Bello Jigiriya, wanda shi ne shugaban kwamitin tuttuɓa da suke shirya wannan taro na lacca a kowace shekara. Kuma shi Malam Awwal tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ne ta Najeriya na nan Kano. Malam Awwal, muna maraba da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Awwal, ita wannan ƙungiya ta inuwar musulmin Najeriya, za mu so mu fara buɗe ma tattaunawar tamu da ita kanta ƙungiyar, domin jama'a su san ita kanta ƙungiyar. Wala'alla wani wannan shi ne karo na farko da iji sunan ita wannan ƙungiya. Za mu so mu ji shin menene ɗan taƙaitaccen tarihin ita wannan ƙungiya da kuma maƙasudin kafata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karo na biyu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alal haqiqa wannan kungiya da aka fi sani da Islamic Forum of Nigeria, ma'ana inuwar musulmin Najeriya da Hausa kenan, wata wato kamar kaci rumfa ce wadda ta tattara dukkanin kungiyoyi na musulunci na Najeriya. Farkon kafa ta kuma sakamakon wani yunkuri da aka yi a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida. An yi wani yunkurin juyin mulki na ƙabilanci, na ci addini, da dai duk ma abin da za ka kirawo shi. Allah cikin ikonsa bai samu nasara ba wannan shi juyin mulki a 1990 kenan. To bayan an yi wannan, sai su manyanmu da shugabanninmu na wannan lokaci suka ashe to ashe akwai wani gibi tsakanin musulmin kudu da musulmin arewa, tsakanin musulmin south kudancin kudu da kuma musulmin arewa. Akwai gap, gibi tsakanin shugabancin ma ba wai mabiyan ba. Sai aka zauna, su dai shugabannin suka zauna suka ce to yanzu me abin yi. Aka ce to abin yi shi ne lallai ya za a samar da wata rumfa wadda za a riƙa tattauna matsalolin da suka shafi musulmi, har ma da ma waɗanda ma ba musulmi ba wanda suke masu ƙaramin rauni a Najeriya. To a cikin 1991 kenan, shekara ɗaya bayan wannan yunkurin juyin mulki, ai bai yiwu ba gaskiya ne yunkuri, shekara ɗaya bayan yunkurin wannan juyin mulki sai aka zauna aka kafa wannan ƙungiya mai albarka. Shine aka saka mata Islamic Forum of Nigeria. Kuma da aka yi ta a wannan lokaci, shi mai girma Alhaji Amin ɗan tata, Allah ya ƙara masa lafiya, shine aka saka ya zamanto wato shugabanta, ya zamanto shi ne chairman ɗinta na farko a Najeriya. Shi kuma murgayi Allah ya jaddada rahama a gare shi, group captain Usman Jibrin ya kasance executive secretary a wannan lokaci. To haka ƙungiyar ta taho, aka kuma zaɓi su sauran wanda za su kama musu aiki. Haka aka taho ana ta yi, aka buɗe kowace jiha, aka buɗe shi. Domin me? Domin dama so ake a cikin wani gurbi, wani gibi ake so a toshe. Saboda haka da aka kowace jiha aka musu reshi, su kuma waɗannan su ne shugabanni na ƙasa. Saboda haka da aka tashi a wancan lokacin,
ana ta aiki ayi a Kaduna, ayi a Kano, ayi a Kaduna, saboda shi group captain a mazaunin Kaduna ne, duk da ba jan ne asalin jihar sa haihuwa ba. Shi kuma mai girma Alhaji Amin dan tata mutumin Kano ne haka, saboda haka amma Kaduna ta zama kamar ita ce santa. To ana ta yi ana ta yi, daga ƙarshe dai aka yi yunkuri aka samu office na dindindin na ita wato kungiyar ta ƙasa baki daya, aka same shi a nan Kano a Farm Center, wanda yanzu ina nan kan titin Gulu Abdullahi a number 19A, a nan office ɗin ta ike na dindindin. Wannan ina ga a takaice shine tarihi, shine tarihin kafa wannan kungiya. To abinda jama'a za su zo su ji bayan wannan hoɓɓasa da waɗannan jagorori suka yi na samar da ita wannan kungiya domin ta haɗe kawunan al'ummar musulmi domin tunkarar irin matsalolin da suke tunkarar su a wancan lokaci. Wala Allah masu kallo da sauraron mu za su zo su ji, to bayan da aka fi wannan kungiya waɗanne ayyuka ne ta gudanar izuwa yanzu? To kafin ka zo kan ayyuka, ka san duk abin da za ka yi sai kana da wani abu da ake ce masa hadafi, manufa, me kake so ka cimmawa, gaskiya ne, me burinka, gaskiya ne, me makasudin kafa ita kansa kungiya, gaskiya ne. To an kafa wannan kungiya kamar yadda na gaya ma, akwai mun su shugabanni sun gano akwai gibi, na'am, akwai kuma magana ta kabilanci haka, akwai kuma magana ta kyamar wani ko jinsi ko wani da yake wani addini daban, to akwai magana ta wannan abu. Saboda haka abinda taka na farko shine ya za a haɗa kan musulmin Najeriya ma gaba ɗaya ka shuka. Na'am, a rinka magana da murya ɗaya, a rinka magana da murya ɗaya. Duk da akwai wayansu kungiyoyin, amma ita wannan dalilin abun nan, babban abun nan ɗinta shine ya za a yi a haɗa kan musulmin Najeriya su zamanto suna magana da murya ɗaya. Sannan abu na biyu, yaya za a yi wato musulmin Najeriya a ko ina ike a ce ya samu ƴancinsa, ya san meye ma ƴancinsa, to meye damammakinsa a gwamnatin tarayya? Domin dama duk da barwar shine in ka je gwamnatin tarayya akwai ƴansu mutane da aka ware daban, sai kaga cewa in sun je neman aiki sai kana da wani, in ka je kana neman wani scholarship, in ka je wani abu dai haka, ko ma me kake nema, to sai kana da wani ko kuma kana da uwa a gindin mulku. To ita wannan kungiyar sai ce ya za a yi ta nusar da ƴan Najeriya, musamman musulmi waɗanda suke mu ne muke gani kamar ana ganin mu ci baya, ya za a yi musamman me haƙoƙin mu a gwamnatin tarayya? Na'am, na farko kenan. Sannan ya za a yi a inganta alaƙa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba? Na'am, ai akwai alaka haka, ba a ce mu zauna mai ta fada muna kashin juna ba dan addini ya zama ba, dan addini ya zama ba daidai ba. To ya za a yi a samar da wannan kikkiawar alakar, a samar da yanayi wanda suke su musulmi da waɗanda ba musulmi ba za su fahimci junansu, su san meye ya za su gina Najeriya ta zama to ƙasa wadda ta ci gaba kamar sauran ƙasashen duniya? Na'am, kaga shi ma wannan yana cikin hadafin Islamic Forum of Nigeria. Sannan bayan wannan, yaya za a yi a samo wadda musamman matasa, a samo musu da abinda za su yi su dake kansu, su zamanto in ba aikin gwamnati me za ka yi ka rike kanka domin kar ka zo ka yi zaman kashe wando haka, ka fahimce ni? Sannan yaya za a yi a haɗa kan kungiyoyi ma tukunna gaba ɗaya, su ma na musulmi, su kansu kungiyoyin na musulunci, tunda ga sunan da wannan tayi nan, wannan tayi nan, wannan tayi nan, kowace tana ikrarin musulunci take wa aiki. To wani irin aiki kuke, ya za a yi aiki na ku inganta shi? Na'am, to Islamic Forum da ina cikin hadafinta. Sannan ɗaya daga cikin manyan hadafanta shine ta tabbatar da akwai kyakkyawar alaka da kuma fahimtar juna tsakanin shugabanni da waɗanda suke shugabanta da mabiya, da mabiya. Shugabannin nan sun kama na musulunci ne, misali sarakuna, asalinsu na musulunci ne haka, da duk da ana cewa shugabannin sarakunan gargajiya, amma asalinsu mu musulunci ne ya kafa mana su, ko ma dai ya suke musulunci ya zo ya gyara su ya mai da su shugabannin musulunci. To ya za a inganta wannan alaka? Ya za a inganta alaka tsakanin gwamnati ko ta soja, na'am, ko ta siyasa zababbiya, da kuma al'umma da take shugabanci? Na'am,
to kaga waɗannan su ne a dunkule su ne abin da ake cewa manyan hadafan ita wannan kungiya ko kungiya akwai sauran kanana waɗanda kuma suna dunkula a ciki wanda suna dunkula a ƙarƙashin waɗannan to tunda kai magana waɗannan dama kusan waɗannan manufofi su suke jagorantar ayyukan da ita kungiya za ta yi domin cin waɗannan kudurce-kudurce da ta fara fitarwa za mu so mu ji zuwa yanzu za a yi mana bayanin abubuwan da aka yi domin cin waɗannan manufofi da ka zayyana aikace-aikacen da ita wannan kungiya ta yi ko take yi ayyukan kungiya ta ayyuka da yawa to na farko wato kamar yadda na ce tana shirye tarurruka domin in kana so ka abin da ake cewa wayar da kai ko kuma wayar da kan ko kuma ka je kai wa mutane ko zaburar da mutane to in baka haɗu kai da su ba za ka yi ta yaya za ka yi baka san me damuwar ta su ba menene su kan sa suke akwai ziyarce-ziyarce da kungiya take shiryawa ita ta ƙasa ta je wannan jiha ta zauna da shugabanninsu ta je ta kai wa sarakuna ziyara ta kai wa shugabannin mulki na jihar ziyara kamar misali gwamnoni da makamantansu sannan ta kuma yi kokari ta ga cewa ta ga waɗansu daga cikin wato abinda ake cewa masu ruwa da tsaki su ne stakeholders kenan ko masu ruwa da tsaki a harkar musulunci ko wanda suke ɗaukan ɗawainiyar al'umma na wannan jiha ɗin misali in ka zo misali kamar ka je misali ka ce Benue ai wasu za su ce ai Benue ba musulmai ne yake shugabancinta ba to kungiya za ta iya zuwa ta ga shi shugaban ta ga gwamnan misali ta kai mai ziyara ce mu ne kungiyar Islamic Forum of Nigeria ga hadafinmu ko mun kama ziyara domin mu samu alaka mai kyau tsakaninmu da kai domin muna da mutane a nan garin akwai musulmai wanda su ma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke kawo wa ci gaban jiha na tattalin arziki da harkar ilimi da harkar noma da harkar kasuwanci wanda duk an san inda ka je a Najeriya babu jihar da za ka je ka ce babu inda musulmi ba sa kawo ci gaba a harkar ilimi a harkar kasuwanci a harkar kuma ci gaban ƙasa to misali a kai mai ziyara sannan a duba shugabannin musulmi na wannan jiha din su ma kai musu ziyara a zauna da su a tattauna da su a ce meye matsalar ku su faɗa sai ita forum national headquarters ce ta ga to ta yaya za ta bullo wannan al'amarin to ina za a shiga a kawo musu ɗauki ɗaukin nan me suke buƙata wani za a yi magana cewa ga yaranmu misali a Benue sun gama makaranta ba su da aikin yi ko ku ga yaranmu sun gama secondary ba su samu scholarship ba su je su yi degree ko su yi NCE ko su yi wani abu ko ku ga yaranmu sun iya wata sana'a amma ba su da jari to misali kenan kuma na san taron da aka yi ko na bara shi gwamnan Benue ai hawakilci ya turo yawwa to ai shi sa na baka ma misali da hawakilci ya turo saboda bara taron da aka yi sai da ya turo wakilin kuma ba wai wakili na abin nan ba wakili sosai ya turo wakili izo taron da aka yi kuma ya kwana a Kano sai ya kwana a Kano aka gama taro ya kuma kwana kashin gari ta gida gaskiya ne to kaga misali wannan kenan na'am sannan abu na biyu bayan waɗannan ziyarce-ziyarce tana shirye tarurruka su tarurrukan nan da take shiryawa tarurruka ne wanda ake gangami shi wancan kaga abu ne na ɗaiɗai ko mutum ɗaya biyu uku a je a kai ziyara kamar ƙungiyoyi ma sai a ce shugabannin ƙungiyoyin aka kawo ziyara ba za ka tara mutane da yawa to wannan gangan ko ake yi a kirawo wanda suka san abun wanda suke fagensu ne su kuma su bayar da lecture su ba da muhadara akan abin da ake so a wayo da mutane kai to kaga wannan shi ya bayu ga cewa yau kusan shekara wannan ita ce ta shida kenan duk da mun samu tangardo a shekarar da aka kulle shekara ta 2020 aka zo ba a iya wannan taron gangan kudin mutum da kaga aiko su tafsiri ma duk su ya koma sai ta yanar gizo aka yi ta waɗannan su ne mafiya muhimman wato hanyoyi da ita cibiya ko wannan inuwa take yi domin ta sadu da ita da jama'a
sannan kuma ta wayar da kan jama'a kan cewa ga hadafinta ga kuma irin yunkurin da take yi. A sakamakon wannan bayan wannan kuma akwai abin da ake ce masa ban san ya zan fasa round table discussion da Hausa. Wato tattaunawa ta ƙwararru. Tattaunawa ta ƙwararru wanda suke ƴan kaɗan za a zauna a tamar da wata mas'uliyya a tattauna akan ta. A kawo wani abu a tattauna a tsefe sannan a tsefe sannan a fitar da mafita. Haka. To kaga ita ma wannan mafitan da za a fitar ita kuma ita ce sauran al'umma awam za su ji ko a radio ko masu karanta jarida su karanta masu kallon television kamar yadda muke program din nan haka su ma su ji to wannan ita ma wata kafa ce da ita wannan inuwa take isar da sakonninta take kuma gudanar da ayyukanta a sakamakon wannan kamar yadda na faɗa shekara ta 2016 aka tunani cewa to yaya za a yi tunda watan Ramadana wata ne wanda kowa yake son ya ga cewa yayi wani abu sannan kowa yake da kwanji da kuma kuzari wajen cewa an gayyace shi ko tafsiri ko lecture ko mami ya zo sai aka ce to tunda haka ne mu mami amfani da duk Ramadana haka a rika shi da wani ganganku wanda za a gayyato ƙwararru ba wai a iya nan tunda headquarters tana Kano ba wai iya Kano kawai ba a ƙwararrun nan ko ina yake a Najeriya a gayyato shi izo domin amfani da al'umma domin a samu cimma wancan hadafi da muka yi magana na ita kungiya kaga 2016 shine aka shirya ganganku wanda a wannan lokacin aka fara magana akan tunda mun fahimci matsalolinmu daga ciki akwai maganar tattalin arziki haka sai aka ce shine yake kawo talauci shi yake kawo ba talauci ba shi maganar tattalin arziki duk wanda ba su tattalin arziki ba su da security gaskiya ba su da kuma ba inda zaka zo mutum baka bashi aikin yi ba kuma ka ce masa yi kaza zai bari ba zai ba ita take haifar da ka ce mutum yayi umarni ka bada umarni a dauka yi tutsu ko aka in ka aka samu aka sun ha kuma yi tutsu ka bada umarni to wannan sai aka shirya lecture akan magana akan tattalin arziki to wani hanyoyi musulunci ita nada domin a samar da tattalin arziki ka gane ko sai a kirawo ƙwararre akan harkar da isan harkar shari'a ta musulunci da kuma yake da masaniya akan tattalin arziki shine Dr. Yahaya Tanko Allah ya kara mai lafiya daga nan Kano kenan sai kuma aka dauko Dr. Ahmad Dogarawa shi kuma a ABU Zaria yake shi kuma mutumin Zaria ne sai aka dauko su shi ma ƙwararre ne akan harkar sanin tattalin arziki ne ƙwarai kuwa tunda akan sama'i karatunsa kuma a department na accountancy da ko economics a kanan department din yake to wannan sai suka zo suka tace suka tsefe suka yi wa mutane bayanai akan waɗannan al'amura din yaya za a yi wani tanadi musulunci yayi akan harkar tattalin arziki to saboda haka sai aka zo aka yi wannan lecture din bayan an yi wannan lecture din sannan kuma baya daga nan sai aka zo aka yi wannan tattaunawa ta ƙwararru hanyoyin da za a sama matasa mafita akan harkar tattalin arziki to kaga wannan abu na farko kenan sannan abu na biyu bayan an yi wannan sannan sai aka zo aka nada wani kwamiti to wannan kwamiti din aka ce to gwamnatin tarayya karkashin CBN ta fito da wani program da take ce masa wai hanyar da za a rage radadin talauci poverty alleviation wani program ne na Central Bank da suka yi sun yi su da yawa har akwai su an kwa yawa su waye to akan waɗannan sai aka samu wasu aka yi kwamiti aka ce har CBN din aka rubuta musu takarda suka ba mu shi mai kula da wannan bangaren ya zo aka tara masa sauran malamai da kuma sauran shugabanni da sauran ƙwararru akan harkar tattalin arziki ya yi musu bayani yaya wannan abin yake saboda haka sai aka ɗauki matsaya cewa za a ci gaba da wayar da kan al'umma wannan ijawo
aka kirawo limaman masallatan juma'a su ma aka yi tattaunawa da su aka gaya musu wa'annan shirye-shirye da CBN wato bankin kasa wa'annan tantance ya za a isa da wannan sako a mambarorin su na'am malaman wanda suke hudubar juma'a wanda kuma suke ba da karatuttuka ya za a isa da shi a majalisan su na karatu na'am to kaga wannan ma wata hanya ce da ake cimma wa'annan burukan haka sannan shekara ta 2018 da 17 ku amun yi da 17 ta 17 yau da 17 ita kuma aka zo ita ma aka shirya irin wannan gangan kudin shi ma da azumi aka zo aka ana ta magana cewa to yanzu an yi wancan to yanzu kuma me ye shirye-shiryen ita gwamnatin tarayya akan magana tattalin arziki shi ma na aka kirawo masana abun suka zo suka tsefe suka yi bayanai gamsasu aka gamsu sannan shi ma bayan wannan lecture aka ga akwai buƙatuwar a kuma irin wannan tattaunawa ta ƴan mutane kaɗan ɗin ta ƙwararru round table discussion ita ma aka zo aka kuma zama aka zauna wanda wannan na san akwai manya-manya da suka aka zauna har da su akwai ambassadoji na sani guda uku na'am da su aka zauna wannan zaman da kuma sauran manyan mutane aka zauna aka yi wannan tsefewar aka tace sannan aka rubuta jawabin bayan taro sannan aka fufutar sannan aka faɗi action wato ayyukan da za a dora sakamakon wannan shi ma aka kuma nemo limaman masallatan juma'a da kuma shugabannin al'umma aka zauna da su aka yi musu wannan bayanin sannan aka ba su abun nan wa'annan takardu su ma su je su isar da sako zuwa ga jama'a tunda wannan lecture din ai an kashi da gangamin lecture ba kowa ne zai zo gaskiya ne to in ka ce ko misali anan Kano yadda Allah ya azurta mu da masallatan juma'a haka ka samu misali limaman masallatan juma'a guda misali 200 kai musu wannan tattaunawar kai sa'a guda 170 akai ko guda 170 suka zo a cikin 200 da ka gayyata to sannan 150 suka je suka shirye hudubar su akan wannan abun nan din maudu'in da aka yi to kaga akalla sai ka auna mutum nawa ne za su ji gaskiya ne a cikin masallatai 150 din nan mutum nawa ne kake ganin akalla zai zo masallacin juma'a haka to kuma aka ba da wannan umarnin cewa duk jihohi wannan abun su ma su je su dabbaka shi a jihohin su na'am misali Kaduna ta je ta yi Zamfara ta je ta yi Sokoto ta je ta yi Bauchi ta je ta yi Lagos ta je ta yi suka tsina kowa ne je aiwatar da nasa su duk kowace jiha ta je ta aiwatar da nata to sai ga abun ya samu wani karkuwa na'am an amfana sannan banda wanda ake tura a irin su Facebook irin su waye wannan abun social media din haka to wannan kenan kaga bayan wannan shekara ta 2018 ita ma aka shirya wannan irin wannan gangan kudin shi kuma aka yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya domin an kawo tsokaci na'am cewa to wa'annan abin badan da ake yi wani zaka bashi jarin haka amma saboda ba shi da tarbiyyar da zai ake kashe kuɗi ko tarbiyyar yadda ake rayuwa wani misali in ka bashi jari kawai sai iji misali in saurayi ne matashi sai iji ice abokina yana da waya babba ni ma sai na sai waya babba ai na ga abokina da wani takalmi sai na sai na ga abokina sai wata shirt sai na saya to sai aka jarin ya kare a can sai jarin ya kare to sai aka ce to yanzu me za a yi aka ce to a shirya magana akan matarbiya gaba daya da magana ta barbarewa tarbiya da ake fama da ita da kuma magana akan shaye-shaye wannan wani abu ne mai zaman kansa aka ce to ai magana akan tarbiya gaba dayan ta gaba daya wanda wannan tarbiyar da aka shirya an gayyaci masana wa'ancan duk da ban faɗi
sunan malaman da suka yi ba, akwai naji ta baya ta wannan tattalin arzikin, akwai Sa'id Dattijo Adahama, akwai yawo Alhaji Dattijo, Alhaji babanmu Alhaji Sa'id Dattijo Adahama, akwai Dr. Bashir Ali Umar, Ali Umar yawo to kwarai ko waɗannan to su ne suka zo a suka yi wannan lecture. Sannan ita wannan da nake ga ma akan tarbiya sai aka gayyaci Dr. Umar Sanufagi haka, sannan da Dr. Aminu Ismaila Sagagi haka, to waɗannan su ne aka gayyata suka zo suka tsefe magana akan tarbiya, suka shafi kowane janibi haka da ake ganin ya shafi harkar tarbiya tun daga ƙasa har sama. To wannan ita ma bayan an yi wannan ba fa zama akai ba, sai aka dora, sai aka zo aka dora, aka ce to yanzu bayan wannan tarbiyar me za a yi, sai aka shirya cewa to duk wata uku haka za a rika shirya wani program wanda wannan program din shine zai rika bayuwa a zamanto duk shekara ana gudanar da wani abu haka. Bayan wannan tattaunawa ta kwararru sai a gayyaci, misali a ce ai Malam Nasiru kwararre ne a harkar noma, sai a gayyace ka a ce ka zo ka ba mu dabarun noma na zamani ba wai na iyaye da kakanni ba, a zabo matasa maza da mata su zo koya musu wannan harkar sana'ar noma, sannan a koya musu yadda za su yi, sannan a ba su wannan hanyoyin da nace na samun tallafi a ba su wannan hanyoyin, su kuma sannan su je su bi su bididdigi, sannan wanda ya kasa ya gaza a hanya shi kuma sai a hada shi da kwararre wanda zai nuna masa wannan hanyar. Na'am, to wannan kenan. Sai shekara ta 2019 aka ce kai magana shaye-shaye nan ta yawa haka, kullun a ce an ka ɗan hizuwa sun kama motar kwaya, ɗan NDLEA sun kama motar Banalin, an yi wa kaji an ce a rahoto mune na ɗaya, mune Kano ta ɗaya, Katsina ta biyu, wace ce ta uku, aka shirya lecture ga Garuma akan harkar shaye-shaye, aka gayyaci masana akan abu dan na san a wannan, sai da aka gayyaci shugaban NDLEA na kasa baki ɗaya, ya zo ya turo ne na jaha, ya turo ba na jaha ya turo ba, na jaha ya zo ya turo, shi na jaha dama dole ya zo, shi na ƙasa na zone ituro ya wakilce shi, shi kuma na jaha dama da shi aka fara ci da shi aka siɗe haka kwana, aka turo su suka zo a cikin masu gabatar da abin nan din, akwai shi Dr. Bala Muhammad dan Biyuke, akwai injiniya karatun aikin jarida, akwai injiniya Bashir Adamu Aliyu, waɗannan su ne suka gabatar da waɗannan muƙaloli, kuma wannan muƙala da aka gabatar da na baya ma duk da muka yi haffa waɗanda suke ba musulmi muna gayyata, tun da dama a hadafin akwai maganar haɗin kai, to na san a wannan muƙala abin da yasa na kawo ta shugaban Kan na jihar Kano, ƙungiyar Kiristoci na Kano, da shi aka zauna, da shi aka fara, da shi aka gama, da shi da mutanensa sun zo, kuma aka ba shi dama ya yi magana, yace su ma wannan shaye-shayen fa ya dame su, har yake ba da wani misali sun je taro a wata jiha, wani daga cikinsu ya saba wannan ɗan kurɓa-kurɓan, yace shi yanzu ba zai iya komai ba sai an ba shi wani abun sha na ƙara kuzari ya sha. Ba na manta wannan, saboda haka duk abubuwan da muke yi muna gayyato su zo su gani su san ba wani abu muke a boye ba, magana ce ta ya za a yi gina Najeriya haka, magana ce ta ya za a yi Najeriya ta ci gaba, magana ce ta ya za a yi tattalin arziki ya ci gaba haka, saboda haka in ana shaye-shaye ba magana ci gaban tattalin arziki, duk abin da ka samu rusa shi zaka yi, ba ma lokacin nema aje ai nema abin ma, da aka gabatar da wannan lecture shi shugaban NDLEA ya ce gaskiya ya rade bai ji dadin taro da aka yi nasa, don can yi nasa ne irin wannan taron ba, ya yi jawabai masu kyau kuma ya ba da shawarwari, to a wannan taron ne bayan an gama taro na awam na jama'a gaba daya, sai aka zo aka yi kuma kas, to aka zo aka keɓe irin wannan ƙwararrun aka zauna, to a nan jawabin bayan taro da aka yi aka rubuta gwamnatin tarayya cewa lallai ta dauki mataki akan wannan, to daga nan ne fa
gwamnatin tarayya shine ta saka ta saki doka no. ta hana shigo da Benelin mm. ai wannan shekarun haka ta hana shan shisha mm. ta yi wane ne ta yi wane ne mm. kaga sakamakon taron ku iyanan ka tsaya an samu nasara an samu natija mm. to ba a kasa a guyuwa ba mm. aka ci gaba da waɗannan tarurruka shi ma kamar yadda na faɗa mm. aka dora gayyatar su kansu limamai mm. domin duk abin da zaka yi su ne suke kusa da jama'a haka mu kuma ba za mu iya yawo ko ina mu kewaya mu ce za mu sai an isarwa da kowa amma kowa dai yana zuwa sallar jima'i kowa yana zuwa ko ina duk musulmi na zuwa sallar jima'i sannan wani abu da nake gaya ma mafi yawancin jihohi mm. daga nan fa suka dauka na'am su ma suka je suka dora nasu a jihohinsu mm. state branch mm. suke dorawa su ma kana son Katsina tana yi Bauchi tana yi akwai wannan kokarin Kaduna ma suna da su bakin kokarin su to da ire-iren waɗannan to bayan wannan lecture da aka yi aka samu wannan natija gagaruma ta 2019 to kamar yadda nace shekara ta 2020 ba a samu damar gudanarwa ba amma mun yi programs ba wai ne ba ai ba mun yi programs wanda suke na ta yanar gizo abu da ake cewa zoom din zoom an yi program na zoom kaga wannan ba kowa ne zai iya haka amma dai bamu zauna mun ce saboda ana corona ba ba za a yi ba an yi to bayan nan a can baya mun yi magana tattalin arziki haka to wani abu da na tsallake shine fa an gayyaci yan kasuwa haka bayan taron lecture da aka yi bayan wannan lecture an gayyaci yan kasuwa aka zo su kuma aka yi musu lecture na'am aka yi musu bayanai dama masana ne mm. aka yi musu bayanai ne ya za su da bunƙasa tattalin arzikin su mm. a zamanance mm. ya za a su tallafa wa na ƙasa da su mm. yaran su ka san shi ɗan kasuwa kullun burin sa shine wanda yake mai yaro mm. shi ma a ce yau ga rana ya yaye shi haka shi ma ya zama mutum mm. domin wata illa shi ma haka aka yi ma haka to ina alfahari a ce yau na yayi yara 20 na yayi yara 10 na masu jari duk inda suka je yara na ne ba na so in kama sunan kowa ko company amma akwai su da yawa wanda bayan mutun ya zauna a gurin su yayi sana'a ya koyi sana'a ya musu kasuwanci ya musu aiki daga ƙarshe za su yaye shi kuma su ce ma sun yadda ma in ma da sunan kamfanin su zai je yi amfani sun yi gaba suna nan da yawa a garin nan to aka yi musu taro aka yi dadda ba su kwarin gwiwa sannan aka ji shawarwari da gurin su ya za a yi abun kasa harkar tattalin arzikin nan na'am na kasuwanci menene matsalolin ga zamani ya zo ga gwamnatin tarayya tana ba da rance wani hanyoyi za a bin an karɓi rancen nan kar a kashe kuɗin haka kar mutum ya karɓi kuɗi ya ga kuɗi tumus kamar kai misali a ce an baka miliyan 20 kawai ka fara tunani ya za ka buge wani bangare gidanka ka ƙara wani gyara ka je kai ka ce za ka ƙaro aure ko za ka yi wane ne ko za ka yi menene da a cikin jarin to kaga an fara samun gibi to sai kenan sai a zo sai aka yi wannan aka yi musu su ma nasu taron kuma wanda a wannan taron nasu manyan 'yan kasuwa sun zo sun halarci taron kuma sun ba da gudunmuwa ta yaya za a inganta abu sannan kaga shekara ta 2021 ita kuma da aka yi wannan ganganku bara kenan haka bara kenan to bayan wannan ganganku da aka yi an yi lecture din nan ne akan shugabanci na gari garkuwar al'umma kuma aka kalli haka ne duk inda aka ce babu shugabanci na gari kowa zai ci gaba ka take kowa gidanka ne duk inda aka ce mai gida bai tsaya ba ka yi abin da ya kamata ba yaran ka kana kallo wani zai rika cin zalin wani subhanallah to baka tsaya kai shugabancin ba haka to ya za a yi a samu shugabanci na gari nagari shugabancin nagari ana magana tun daga ƙasa na'am har sama tun daga gida ba wai sai shugaba zaɓaɓɓe ba sai shugaba zaɓaɓɓe kai ka rika magana an ce shugaba ka rika maganar gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyama mutum ya tsallake kansa wannan wani abu ne wannan su ne na ƙololuwa amma a gidanka ya za a yi ka kula da gidanka ka samu shugabanci na gari ya za a yi
unguwoku a samu dattijai wanda za su tsaya da unguwa an ka fito dattijai ce kai kuma gida ayan aka hango su ma canza hanya a gidanku ba wanda zai ce me isa ka dawo in ka ce wani ne ce baban su wani ne ce da a ce zauna ko kana wani abu ka zo kana kuka me yasa muka baban su wani ne da ke ne sai ma a ƙara ma sai a ƙara maka to ya za a samar da wannan to kuma su ma wa'ancan shugabannin ba ƙyalisa aka yi haka tun daga nan ƙasa aka taho aka yi maganar shugabanci da amana da Allah ya dora kowane shugaba na'am kai a gidanka akwai amana wani da aka dora kamar shugabanni na unguwa liman ne mai unguwa ne dagaci ne har ka zo kan kansila har ka zo kan ciyaman har ka zo kan shi kansa gwamna har ka tafi kololuwa shugaban kasa ba shi ne dai ƙarshe ba shi ne ƙarshe kan to kowanne aka yi magana aka yi bayanai masu warkarwa su suwa suka gabatar waɗanda suka gabatar da wannan akwai Malam Nur Sani Hanga sannan akwai Profesa Ahmad Murtala yau wani jami'ar Bayero waɗannan su suka gabatar da waɗannan tarjoci ba na cewa ga akwai waɗanda suke taimaka wajen ta'aliki wannan sabida abin nan ban faɗi ko na ji marigayi Alhaji Bashir Tofa ma kamar shi shugabancin zaman ku marigayi Alhaji Bashir Tofa Allah ya ji kansa jaddada rahama a gare shi shine shi shugaban wannan taro na'am wanda aka yi na wannan lokaci to bayan an yi wannan an zo an sake yin wasu tarurrukan da suka biyo bayan wannan taro na gaya ma akwai magana ta kullun ana magana tattalin arziki to an kira kwararru akan harkar noma wallahi anan na ga wata baiwar Allah kwararriya a harkar noma ta zo ta an tara mata mutane maza da mata ta yi musu bayani tana da gona dan abinda ake magana tana nuna tana noma kamar hectare ko hectare nawa take noma ne na shinkafa ita kadai tana noma shinkafa tana noma masara tana kuma kiwon kaji to kuma mace ce yar Kano na'am dan bana manta ana tambaye ta to yanzu kiya aka kika samu mashi awar wannan tace ai tun tana primary take yin harkar take in ta zo tana da kaza sai take kokari ta kula da kazan nan tana kiwon kaji haka na Hausa tana yi har ta je secondary na'am to sai a kudin makarantarta na'am sai ta rage sai ta siyo kajin gidan gona to sai ta zo ta siyo musu abinci ka san akwai wata al'ada eh a unguwa sai ga ana sayar da abincin kajin gidan gona kwano gwangwani kai gwangwani sai ta je ta siyo gwangwani daya ba ma kwano ba ba kwano ba ai ba ta siyo kwano ba a kudin break din fa take rage sai ta siyo gwangwani kafin ya kare ta kuma tara wasu kudin sai ta siyo gwangwani to da mahaifinta iga wannan sai ya kara mata kudin tara kaga yayi me ya bata kwarin guyu haka tana yin wannan har ta gama tace kai ni aikin ne harkar noman nan nake so sai ma abinda ya ce to ga gona nan shikenan tana yi har ta kama tana zuwa ta karba haya na gona ta yi gidan gona tana da kaji masu yawa na'am tana noman masara tana noman shinkafa kuma adadi mai yawa take yi masha Allah sannan aka kirawo shi ma wani kwararre akan harkar noman shi ma dan nan Kano ne na'am shi ma yana da gidan gonarsa shi ma tun ina karami yadda ya faɗa na'am shi ma yake yi su ma suka zo to kaga wannan suka zo suka yi mutane bayani na'am ni cewa zaka iya fara harkar nan da naira 1000 ma yanzu misali kana da 1000 duk da yanzu haka ji sai ana nuna mana lokacin ya dan zo kan gaba zan so in ji ita maudu'in wannan lecture ta bana to yaushe za a yi kuma menene maudu'in da aka shirya kuma su ake sa ran za su to lokacin haya ta faka to ka san yene lokaci to lecture bana alhamdulillahi an kalli abubuwa da yawa na'am maganar tattalin arziki maganar tarbiyya maganar shaye-shaye maganar shugabanci sai aka ce kai a sake dawowa ba baya za a dawo amma a dora me dorin sai aka ce to lecture bana a dauko hadisin nan na ma'aiki alaihi salatu wassalam da yake cewa dukkaninku makiyaya ne
kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiyo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati sai muka saka mata suna dukkaninmu makiyaya ne dukkaninmu makiyaya ne wannan shine taken lecture bana da za a yi ma'ana kowa akwai nauyi da aka da yake kansa kaga wannan fa ya hade komai an dora ma nauyi a gida kaga dole ka san yadda zaka koya danka sana'a dole ka koya ka bashi ilimi dole ka bashi abinci dole mai dakin ka ka koya mata mai sana'a ma'ana ka tarbiyantar da ita ka bata abinda zata ci ta sha inda hali ka bata abinda zata yi sana'a ko ba gaskiya ba makwabtanka in kaga yaro zai yi wani abu jawo shi shi ma dora shi kan layi ka zo mai kiyo na gidanka da na unguwarku ka zo mai kiyo na wannan al'umma da kake ciki gaba daya mai unguwa ya zama mai kiyo a unguwarsa matarka ta zama mai kiyo in tana da abokiyar zama to masu kiyon juna ne dan a ciki mun kar mun tsitsinka abin akwai tsakanin mai gida da uwar gida hakkin mai gida akan uwar gidansa hakkin ita uwar gidan akan mai gida akwai hakkin uba akan ƴaƴansa akwai hakkin ƴaƴa akan uba akwai hakkin kishiya ko abokiyar zama akan abokiyar zamanta akwai hakkin makwabci da makwabci akwai hakkin liman liman da yake muku sallah akwai hakkinsa akan ku kamar yadda akwai hakkin ku akan sa akwai hakkin mai unguwa akan ku mai unguwa ku ina da hakki akan ka eh ina da shi kuna da hakki kan mai unguwar ku kuna da shi to haka muka tsitsinka abun na'am to su daga kasa su wani ne za su gabatar da ita wannan wanda za su gabatar da wannan muhadara mai albarka akwai professor Muhammad Babangida Muhammad na'am daga Jami'ar Bayero to kuma na biyu akwai professor Salihu S Abubakar shi kuma a ABU Zaria shine cikin mamba na musulunci ABU Zaria yaushe za a yi kuma a can yake za a yi wannan lecture ranar Asabar ta 16 ga wannan watan da za mu shiga April kenan ko watan hudu ba watan hudu 16 ga watan hudu wanda izo muna sa ran zai zo daidai da an yi azumi 15 in ran Asabar aka fara yawa mun yi azumi dai akalla rabi an yi rabi an yi rabi ko an yi 15 ko 14 ko 14 wannan Asabar din a wannan insha Allah za a yi wannan taro a wani wuri da kuma za a yi wannan taro kamar da nace ran Asabar a headquarter cibiya da take guda Abdullahi number 19 na'am a nan farm center na'am kuma za a yi taron ne za a fara shi insha Allah da karfe 9 zuwa karfe 1 na'am na safi sannan mahalata taro maza da mata ne duk wanda yake so ana ga wannan goren gayyata ne masha Allah an bude goren gayyata ne wannan maza da mata ana gayyata su to ina ga sai ai sallama da masu kallo da saurare da mun so ba da layin waya to amma yanayin lokacin ba zai bayi gaba da wayar ba amma in hali yayi wata kila kan ai lecture ma iya zuwa mu dada mai mai ta irin waɗannan jawabai din jama'a su fa'idan tu to jama'a muna fata Allah ta'ala ya kai mu Ramadan lafiya da kuma samu daga cikin waɗanda suke samu rabo ne mana sallama assalamu alaikum kallo da saurari tattaunawa ta mu kenan game da shirye-shirye da ita wannan kungiya ta Islamic Forum of Nigeria inuwar musulmin Nigeria take game da shirin lecture Ramadan da ta kan gabatar a kowace watan azumi madadin ita shi wa wanda muka tattauna da shi malam Awwal Bello Jigiriya ni Nasir Yusuf Ibrahim da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya nuna mana wannan wata Allah kuma yasa don mu za a yi Allah ya sa mu cikin yantattun bayansa a sha kallo da saurari lafiya. Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.